Masu saurare barkamu da safiya, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da za mu karanto muku labaran duniya daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept haɗin gwiwa da rediyo haɗin kai da ke Maraɗi a jamhuriyar Nijar. A sunana Isa Randawa kuma za na gabatar a wannan lokaci. Da farko ga kanunsu. Mayakan ISWAP sun afkawa tawagar jami'an gwamna Zulum a Borno. NCDC ta yi gargaɗin sake barkewar annobar corona a faɗin Najeriya. Haka kuma za ku ji cewa 'yan majalisar Birtaniya na fatan a gudanar da bincike dangane da kisan jama'a a Najeriya. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin labaran duniya. Sai ku biyo mu sannu a hankali. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu 'yan ta'adda da ake zargi 'yan ƙungiyar ISWAP ne sun kai wa tawagar ma'aikatan gwamnatin jihar Borno hari a safiyar Juma'a. Rahotanni sun ce wasu daga cikin ma'aikatan gwamnatin sun samu rauni sakamakon harin duk da cewa ba a tabbatar da adadinsu ba. Ma'aikatan gwamnatin suna hanyar su ta zuwa aikin mayar da 'yan gudun hijira zuwa gidajensu a Bagane 'yan ta'addar suka far musu. Daily Trust ta ruwaito cewa harin ya faru ne misalin karfe 11 na safe bayan an wuce babban asibitin Kurus kuwa da ke karamar hukumar Kukawa a jihar, inda mutanen da ba a tabbatar da adadinsu ba suka jigata. Majiyoyi daga hukumomin tsaro sun daura alhakin harin da kan mayakan kungiyar ISWAP. Cibiyar dakile cututtuka ta Najeriya NCDC ta yi gargadin cewa akwai yiwuwar barkewar mummunar cutar corona wadda ta fi ta yanzu da ake fama da gaganiya da ita. NCDC ta ce akwai yiwuwar sake barkewar cutar a jihar Adamawa da wasu jihohin kasar nan. Ta ce cutar za ta iya sake dawowa ta addabi jama'a musamman saboda yin biris da bin ka'idojin da jama'a ba su yi ba. Wannan gargadi ya fito ne daga bakin jami'i mai ba da shawara na hukumar NCDC a jihar Adamawa, Fahad Muhammad, a lokacin da yake jawabi ga taron wayar da kan jama'a kan cutar a Yola, jihar Adamawa. A kasashen waje kuwa, 'yan tawayen masu kai hare-hare a jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo sun halaka wasu mazauna wani yanki a ƙasar da ke fama da hare-hare. Rahotannin da ke fitowa daga yankin gabashin jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo na cewa 'yan tawayen ƙungiyar nan ta Allied Democratic Force sun kashe wasu mazauna yankin nan na Beni mai fama da hare-hare. Shaidu sun ce maharan sun afkawa garin nan ne na Mutanga, inda bayanai ke cewa akalla 11 sun rasa rayukansu a yankin da ke arewacin lardin Kivu. Wasu ruwayoyi daga bangaren hukumomin lardin da na cewa adadin waɗanda suka salwanta a harin mutum 5 ne, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya labarta. Wasu 'yan majalisar ƙasar Birtaniya 18 sun nemi ƙungiyar ƙasashen renon Ingila wato Commonwealth a turance da ta yi bincike dangane da yawan kashe-kashen da ake samu a Najeriya. 'Yan majalisar daga Birtaniya sun ziyarci Abuja da ke birnin tarayya, sun kuma yi amfani da wannan dama inda suka gabatar da bukatunsu. Ɗaya daga cikin korafin 'yan majalisun Birtaniya shine cewa rashin mutunta sharuɗoɗin ƙungiyar da Najeriya ke yi. To duka-duka a ƙarshen labaran duniyar kenan. A madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma Zainab Suleiman da ta shirya labaran kamar yadda kuka ji su. Abu Hamad da ya kula mana da sautin na'ura. Rukayya Sadisu daga Maraɗi, jamhuriyar Nijar, da kuma Nabila Kamis daga jihar Zamfara. Sunana Isa Randawa daga sashen Hausa na Randawa Media Concept, haɗin gwiwa da rediyo haɗin kai da ke Maraɗi a jamhuriyar Nijar. Da ke cewa mu kasance lafiya da alkhairi.